Rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju. Ga wanda bai fara yin Ari ba, zan nuna muku yadda za ku yi creating na Ari wallet. Wannan kenan. Akwai waɗanda ba su fara Ari ba. Ari kamar Ruby ne da kuma Pi Network. Ga wanda bai fara ba, zan muku bidiyon yadda ake buɗe shi, sannan kuma zan rinka zuwa muku da update akan shi wannan Ari ɗin. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da aka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ina neman alfarma da aka daure ka danna min like. Yawwa, zan aje muku Facebook link na a cikin description na wannan bidiyo da kuma sunan account ina na Facebook. Ga mai buƙatar update na akan Ruby, sai ya je ya yi joining, ya je following ina, zan rinka sa muku update na Ruby a can da kuma Ari. Yawwa, da farko za ka shiga akan Ari ɗinka kamar haka. Kana shiga zai baka fuska kamar haka. To kai baka taɓa buɗewa ba, sign up za ka yi. Inda baka taɓa buɗewa ba, za ka taɓa inda aka rubuta sign up kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa sign up, ga inda suka ce agree to all, ana buƙatar kai agree kafin ka ci gaba. Suka ce agree to time of use, suka ce agree to collect and use personal information. Ka yadda? Sai ka ci ka yadda. Sai ka taɓa inda aka rubuta next daga ƙasa. To bayan ka taɓa next daga ƙasa, suka ce ID email kenan. To abinda za ka yi shine za ka sa email naka. Kana da Yahoo mail za ka iya sawa, Hotmail za ka iya sawa, Gmail za ka iya sawa. To sai in sa Gmail ɗin da nake da shi a nan gurin. Wannan kenan. Bayan ka sa Gmail ɗinka, za su tura ma verification. Wannan sai ka yi email verification, sai ka danna inda aka sa send. Idan ka danna send, sai ka je can ka je kai confirm a cikin wannan naka. Bara dai ku gani in nuna muku yanda za ku yi kai tsaye. Yawa, kamar yadda kuke gani na sa email ɗina. To me za ka yi? Kafin ka tura nan gurin, kafin ka tura a nan gurin, kafin ka tura saƙon a nan, kana buƙatar kai creating password. Ya za ka yi creating password? Yanzu abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin ka sa password ɗin da za ka yi amfani da shi. Suka ce za ka sa between 8 and 22 characters ake buƙata. Za ka yi multiple ɗin, kamar misali za ka haɗa da babban baƙi, ƙaramin baƙi da kuma number, sai symbol. Symbol kamar irin su question mark, ɗan ɗigo da sauransu. Kamar wannan ko wannan, haka za ka yi. Misali, bara in sa password ɗina. Yawwa, kamar yadda kuke gani, haka za ku yi ku sa shi wannan password. Ga yanan na sa kalmomi, sannan na sa babban baƙi da kuma ƙaramin baƙi. Ga symbol na zaɓa, na sa kamar irin wa'innan abun suke magana. Na sa sai referral code. Zan aje muku referral code daga a saman wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Sannan kuma zan aje muku shi a description da kuma wannan bidiyon. Idan a Facebook kake kallo, shi ma zan aje ma shi a wajen comment na farko. Sai ka kwafa, sai ka sa referral code ɗina a nan gurin. Saboda idan ka sa, duk wani abu da kake zan gani, sannan kuma idan mutum yana buƙatar wani taimako, zan iya gani in sanar mutane su yi abin da ya dace. Wannan kenan. Yanzu zan tura verification. Ga yanan zan tura, ga yanan zan tura, yana tafiya. Zan tura musu. Kun ga na riga na tura. Yanzu zan sa code ɗin a nan gurin. Yanzu yanda zan sa code ɗin shine, ga yanan sun rubuto min me zan fara sawa. Suka ce in sa E babba. Kun ga na sa E. Suka ce in sa C babba, na sa C. Sai F babba na sa. Sai P babba na sa. Sai kuma N. Yawwa, sai M. Kun gani na sa, sai in ce OK. Kamar yadda kuke gani dai. Kun ga na riga na sa. Suka ce the verification code has been sent to. Kun gani sun tura. Sai in je can Gmail ɗina. Idan na shiga Gmail zan ɗauko, sai in sa a nan gurin. Kun ga ya can har sun tura. Sai in ɗauko shi ga yanan na code ɗin. Yau kun ga shi 33 15 37. Kun gani, sai in sa 33 15 37. Kun gani na riga na sa. Sai in ce login. Yanzu zan sa referral code ɗina na nan gurin, sai in tura. Ina sa referral code ɗina na tura, na next, shikenan na riga na buɗe. Mining ɗin shi kuma akwai wani daily quiz da ake sawa. Zan rinka sa muku shi kullum zan sa muku shi. Ta nan ake tara, da kuma daily check da ake yi. Kawai daily check ne 24 hours ake yi. To da ka shiga ka yi wannan,
shikenan. Yanzu ni ba zan sa code ɗin ba saboda ina da account already, ba zan yi account guda biyu ba. To haka za ka yi. Shi wannan referral code ɗin zan aje muku shi a saman wannan bidiyon sai ku ɗauka ku sa ba tare da wani abu ba. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.